Ba haka kawai ba, akwai hikima da Allah ya sa halice mu kala daban-daban. Babu wanda ya fi girma da matsayi a wannan duniyan face sai wanda yake tsoronsa, wato Allah subhanahu wata'ala. Duniya tana da girman gaske, shi yasa kowa yake rayuwa a inda ya fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Ni kuwa na zaɓi na ƙare rayuwata a jihar Plato, musamman ma a lokacin mulkin gwamna barista Caleb Manasseh, domin yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya haɗa kan al'ummar jihar Plato. If God is for us, who can be against us? And God said, if you love your enemies, God will bless you. Matthew chapter 5 verse 44. Kuma Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin suratul Hujurat yake cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum inna Allaha 'alimun khabir. Hakan yana nuna cewa akwai dalili da Ubangiji ya yi mu yarurruka daban-daban, ƙabilu daban-daban, kuma addinai daban-daban domin mu zauna lafiya kuma mu fahimta juna. Musulmai da Christian, faɗa da ƙyamar juna ba namu bane. But I said to you, love your enemies, bless those who curse you, do good to those who hate you, and pray for those spitefully used you, persecute you, that you may be sons of your Father in heaven. For he make his sun rise on the evil and on the good and unjust. Annabin tsira wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce fitina a kwance take, kuma Allah ya la'anci wanda ke kokarin ya tare ita. Sannan a cikin Alkur'ani mai girma Allah ya ce mu guji fitina wanda idan ta zo za ta shafi kowa da kowa, ba sai mai laifi ba. Ma'ana Islam ita ce take ma'anar peace. Hakan yake nuna Allah yana son mu a tare, yana kuma son mu zauna lafiya. Saboda haka yan uwana, kada mu yi ma Allah butulci ta hanyar faɗa da kashe juna. Mu kwatar da hankalinmu, mu so juna kuma mu nemi arziki. Gwamna Caleb Muftwang yana son ci gaban jihar Plateau. Shi yasa yake kira mu haɗa kai mu zauna lafiya domin samun ci gaban jihar mu gabaki ɗaya. Sannan masu iya magana sun ce duhu baya kau da duhu, haske ne yake kau da duhu. Haka kuma kiyayya ba ta kau da kiyayya, so ne yake kau da kiyayya. Kada mu ji, kada mu gani, mu haɗa kai sai mu zauna lafiya. Wannan saƙo ne daga Honorable Commissioner Bashir Lawan Didat, Commissioner for Water Resources and Energy, Plateau State. Allah ya ja zamanin gwamna barista Caleb Manasseh Muftwang. Allah ya haɗa kan jihar Plateau da Najeriya gabaki ɗaya.